Jama'a assalamu alaikum, sunana Zayyad Ismail. Ni haifaffen garin Jimeta ne. Na yi karatun primary da secondary na a Capital School. Na yi karatun diploma na a SPY wato Adama State Polytechnic. Sannan na yi digiri na a Modibo Adama University of Technology. Abin da ya bani sha'awar shiga aikin jarida, tun na tashi ina da sha'awar aiki ne saboda na fahimci babu aikin da zai taimaka wa al'umma wurin gane gaskiya daga cikin ƙarya, a fitar da fari cikin baki sai aikin jarida. Wannan sha'awar ta taimaka wa al'umma shi na tashi da shi yasa nake son aikin jarida. Nasarorin da na samu a aikin jarida suna da yawa. Jigon nasarorin, na farko na samu ɗaukaka a harkar jarida. Na biyu, sanadiyan aikin ta sa na yi tafiya har na yi tattaki zuwa ƙasar waje. Na je ƙasar Germany, na je ƙasar Holland. Na fuskanci kalubale. Abinda na fahimci da kalubalen aikin jarida, akwai tsangwama, akwai hassada, akwai kyashi. Saboda lokacin da na fara aikin jarida, lokacin na je ana a matsayin wadda ake cewa volunteer, wanda ake koya masa, to na ga irin tsangwaman da ake mini. Lokacin wasu suna ganin cewa ni ba ma'aikacin su bane, wasu ma suna ganin kamar na zo ne na kwace musu wurin zama. To waɗannan su ne kalubale da nake fuskanta a harkar jarida. Abin da ya fi burge ni a kasan turai shine abu biyu zuwa uku. Na farko, gaskiya rayuwarsu babu ƙarya. Na biyu, yadda suke kwatanta adalci, ba ka iya bambancewa tsakanin mai kuɗi da mara kuɗi. Asibitin da mai kuɗi zai je, haka shi talaka zai je. Wannan rayuwar shine burge ni da kasan turai. Babban buri na rayuwa babu abun kamar na ƙare da iyayena lafiya, na gama da duniya lafiya. Na biyu, na gana sauke farali aikin hajji. Na uku kuma, na kalli ranar aure na. Kana son ka da fada, amma sunan budurwata ta farko Mar'atu Saliha. Idan ka rike haƙuri, za ka cimma burinka. Idan ba don haƙurin da na yi ba, tsangwama da na ce muku na fuskanta da ƙalubalen da fuskanta wurin ƙyashi da hasada, da in na ban ɗauki haƙuri ba, da ba za ta kai ni ga zuwa ƙasashen turai da irin ci gaba da samu a rayuwa ba.